Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yan uwa barkanmu da wannan lokaci da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Insha Allah yau za mu kawo muku yadda za ku samu sama da 10 gig a layin ku na MTN a kyauta. Kafin nan yan uwa ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ba tare da bata lokaci ba, kamar yadda muka yi darasi a baya akan yadda za ku ga information na layin ku, ma'ana yadda za ku ga sunan da aka yi rijistar layin da kuma kwanan watan da aka fara amfani da layin. Kamar yadda muka yi bayani a wancan darasin, shi ma wannan kusan wancan ne. Za a je a ɗauko application na MTN, ma'ana za a je Play Store ko kuma duk inda wannan ake download na application. Idan an shiga Play Store sai a rubuta ga nan kamar da kuke gani, za a rubuta My MTN sai a danna searching. Idan an danna searching zai kawo maka shi kamar da kuke gani. Ni da yake da application ɗin, shi yasa za ku ga ya sa mini wannan, ya sa mini open. So ku da ba ku da shi yayin da kuka searching ɗinsa, za ku ga sa muku install. Sai ku install ɗinsa, ma'ana ku sauke shi zuwa kan wayar ku. Idan kun yi sauke shi, zai rubuta muku, idan ya gama install ɗin zai rubuta muku open kamar yadda kuke gani a nan. Sai kawai ku danna open ɗin. Da kun danna zai buɗe muku, ma'ana zai shigar da ku zuwa ga application MTN. Idan ya zo nan, gashi nan kamar yadda kuke gani inbox ɗin nan, sai mutum ya sa lambar wayarsa ta MTN. Gashi nan kamar yadda kuke gani na satawa, sai mutum ya danna proceed. Idan ya danna zai yi login, sai mutum ya ɗan jira. Gashi kamar yadda kuke gani, idan ya gama login, za a turo muku da wani code wanda ake kira da OTP, wanda da shi ne za ku shigar domin ku tabbatar musu da cewa layin nan naku ne. To kamar yadda kuke gani nima a wannan, idan ya gama processing ɗin, gashi nan kamar yadda kuke gani a wannan inbox ɗin, za ku ga biyu ne. Gashi nan automatic ɗin code ɗin ma ya shiga mun. To inbox na ƙasan, shi ne za ka sa OTP ɗin, ga nan kuna da nan su da ɗigo-ɗigo. To an ɓoye code ɗin. An za ka sa OTP da su turo ma ta layin ka, sai ka danna verify. Ga saƙon ya shigo, to dai kawai ta automatic ne. Tun kama saƙon ya zo, ta shiga mun da shi ta verify da kanta. Ga irin saƙon da suke turowa. Idan suka turo da shi, sai ka kwafa na lambobin guda 6. Sai ka je ka sa wannan inbox ɗin na ƙasar lambar taka. Kana shigar da su sai ka danna verify. Idan kun shigo cikin wannan application ɗin, sai ku danna wannan wajen. Da kun danna sai ku shiga free data. Free data ɗin da suke bayarwa ta kashi 3. Kamar yadda kuke gani a nan, za ku ga na farko rufa my MTN application. Na biyu rufa a data plan. Na uku rufa 4G upgrade. To na farko dai da suke cewa rufa my MTN application, ma'ana za ka zaɓi lambobin da kake so ka yi referral ɗinsu. Ma'ana duk lambar da ka sa wannan inbox ɗin da kuke gani, in ta MTN number, ma'ana ka sa MTN number a wannan box ɗin ga sunan guda 5. Idan ka sa lambobin, ka danna send invite, za a tura musu da invite na cewa wani na gayyatar ka buɗe my own application. Ma'ana wannan application da muke ciki, su ma samu sanarwa, wanda in sun ɗauko shi sun buɗe, akwai kyautar data da ake bayarwa 500 ga duk wanda ya ɗauko wannan application ɗin ya shiga, za a ba shi kyauta 500. To kai da kai gayyace shi ta inviting ɗinsa, yayin da ya ɗauko application ɗin ya buɗe shi da lambar da ya komai, za su ba shi MB 500, kai kuma za su ba ka MB guda 200. To kun ga guda 5 idan ka haɗa MB 1000 kenan, mutum ya haɗa 1 gig a lambobi guda 5. So abin ba wahala. In dai ka tura da mutum saƙon, to duk ko bayan wata nawa ne, in dai har ya ɗauko application ɗin ya ciki,
to da za ka ga MB 100 ka ta shigo, za a sanar da kai ta referral ɗin wani da kai da sauransu. To sai na biyu referral data plan, shi kuma wannan yana ta loading, ina ga matsalar network ne ya sa, amma insha Allah yanzu yawwa. So shi kuma nan referral data plan ga shi kasan ma suna ma bayani referral friends to buy a data plan you get 10%. Ya na shi wanda za ka gayyaci abokinka ne, za ka sa lambobin abokananka za ka gayyace su na kana san da su cewa za su iya siyan data ta application. Yayin da ka tura da mutum inviting ɗin nan ya bi link ɗin ya zo sai data, to za ka samu 10% na data da ya siya. Duk yawanta idan ya siya za ka samu 10%. Sai kuma wannan kenan. Yawwa ga shi nan kamar da suke bayani, idan ka gayyaci abokin ka ya sai 10 gig, to kai kuma za a baka kyautar 1 gig ɗaya da kai da ke zai siya ɗin, za ka samu data 1 gig. Idan ka gayyaci mutum ukun nan kana da 2 gig, kana da free 3 gig. Yawa to sai na uku kuma wanda shi ne na ƙarshe, yawa to shi kuma wannan ne na upgrade ne, kusan da yake tsofaffin layuka yawanci 3G ne, so yanzu kuma duk ana so a koma 4G. So shi ne layuka suke ta kamfanin layuka suke ta upgrading zuwa 4G. So da haka suke buƙatar waɗanda suke da 3G da su zo su upgrade ɗinsa zuwa 4G. So shi ne idan ka bi nan ka sanar da abokananka cewa su je su yi upgrade ɗin layinsu zuwa 4G. So na ma kana da kyauta. Kamar yadda suke bayani a nan, invite up to 10 friends to upgrade their 3G SIM to 4G and get up to 10 gig free data daily. You get 1 gig instantly for each successful upgrade. Nan magana da suke yi, shi duk idan ka gayyaci abokinka ko kuma ka sanar da shi akan ya je ya upgrade ɗinsa zuwa 4G, so yayin da ya je wannan upgrade ɗin, so kana da shi abokin naka za a ba shi 10 gig kyauta, amma daily kwana ɗaya su ba shi. In ya cinye ta a kwana ɗayan shi kenan, inda shi ne ba su kwace ta. Kai kuma da ka sanar da shi ya je upgrade ɗin, za ka samu 1 gig, kai ma nan take za su turo ma. Yawwa. So kamar yadda kuke gani ga shi nan, idan kana so ka gayyaci abokananka waɗanda suke da layi 3G, kana za ka sa lambobinsu a nan, da ka gama sawa za ka danna send invite, saƙon zai tafi, za a inviting ɗinsu a su zo su wannan. To da yanda kai suka upgrade ɗin layin nasu, za su samu garaɓasar data, kai ma da ka gayyaci ɗin kai ma za a baka garaɓasar data. To waɗannan su ne hanyoyi guda uku da za ku bi ku mori wannan kyautar data kyauta a layin MTN. Insha Allah nan gaba muna tafe da bayani game da ragowar su ma layukan, irin hanyoyin da ake bi a samu kyautar MB, da kuma irin dabaru da ake bi da sauransu insha Allah. Ku danna subscribing da alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.